daga cikin hadarin doguwar soyayya shine duk abin da kaga an dade ana yi ana yi a bangaren soyayya to akwai hadari da ke ciki kuwa ba lalle ka aure wannan yarinya ba gurin kuma ka aure ta to in aka samu akasi a zaman takewar ku kai da ita akwai furucin da ya zama ba gaskiya bane ko kuma an saba do bayan yin aure da wasu kwanaki za a fara sabawa domin duk yin da saurayi da budurwa an dade aka ci awa 1 da rabi ana zance aka ci awa 2 ana zance to akwai hadari dan ko karatu ne kai na yin sa a daidai wannan lokacin zaka daina ganewa saboda haka doguwar soyayya tana da hadari domin let kuma yana zuwa zai kasa ka dan zai zo da karfin sa ka kama kyautatawa gaba daya shi kuma yana zuwa ya kyautata a manta da kai musamman ga wasu yaya matan muna ruwa muna godiya da wannan Salamu alaikum ni bazaura ce ina samu saurayi wanda nake so yake so na ya bukaci zuwa gidanmu yaya Sadiq ka bani shawara from Khadija Musa Khadija ki hatara ba wai zuwan saurayi zuwan bazaura bane su ce iyayen sa bazaura bace su ke da fitar da cewa yana da hankali da mutunci kuma ya isa zai iya cewa yana son ki mutane su fahimta auren ba bazaura sunna ne kai ki saki wancan bazauran kuma ki zo ki rike saurayi kina ganin kin samu sabofil ko ya kuma mijinki ko kin taba yin aure ko saurayi kika aura to ki hattara ki tabbatar da mutum ne na gari kuma a gida za a iya barin sa ya aure ki kai ki je ki sallama saurayi soyayyarki a sai da sauran matan duniya ya rasa wanda zai fara da shi sai bazaura ai hattara wannan shine abin dubawa a duba kalamansa Assalamu alaikum. Ya Sadiq ina jin dadin wannan shirin daga Amina. Muna godiya. Salam fatan alheri da kuma alfahari. Dan Allah ina so a dinga maimaita. Mana lamba saboda wanda ya riska yanzu sako daga Adamu Aliyu. To Adamu mun dan lai maimaita wannan lamba. Wannan dogo sako ne yake cewa Assalamu alaikum. Amintan Allah su ƙara tabbata a gare mu wannan channel din mai albarka a gaskiya mun ji dadin wannan shirin nan da kuka yi jiya kuma wannan shirin faɗakarwa ne akan matasan masu zagaliyancin muna da godiya don wannan sakon masu zagaliyancin soyayya wannan sai salam dan Allah ya kamata mu ci gaba da soyayya da wanda baya kira na kullum sai dai bayan kwana uku ki ci gaba da soyayya da shi lokaci ya riga tafi saurawa mini amma ki ci gaba da soyayya da shi matukar idan yayi kiran ki na gaya miki abin alheri domin wani yana zai dame ki da waya ne kuma zancen kawai zai dinga miki tura miki da kati kuma sannan ya kiran ki akwai hadari yawan kira a waya ba yana nuna shine karfin soyayya ba yawan rashin kira a waya ba shine yake nuna mutum baya son ki kira ɗaya mai amfani nuna yana kaunar ki kuma ya damu da ke a zuciyarsa ki sace masa zuciya koda bai ki kirawo shi ba ya dinga jin ki a rai zai iya sawa akwai dalilin da yasa baya kiran ki ki haƙuri ki bashi soyayya da bada amanar kanki ki ba ki yarda da cewa zai aure ki matukar kin yarda da tarbiyyar sa da ɗabi'unsa a kira ɗaya jal da ya miki ya miki kalma mai muhimmanci ta yarda da cewa ya ɗauki amanar zai aure ki ai hattara mun gode a cikin wannan channel ta mu ta Sadiq Soul TV da kuke kasancewa tare da mu muna tare da ku ku zo ku kasancewa tare da mu